an yi mana kuma mun gani kuma mun gode sosai. A wannan tallafi ya zo mana alhamdulillah. Ga sakin wannan abun ita rayuwa a ce mutum ya dinga yin taimako haka ake so. Wannan kungiyar da aka kafa ta domin a tallafa mutane wallahi kai. Wallahi tallahi kai. Kai kima. Adam ya kai ne. Amin ne. Lafiya kalau wallahi. Ya zuwa ne. Baka da labarin wata kungiya a titatin alheri? Ai sai dai in faɗa maka 10+3. Kaga 13 kenan. Yes. Wannan kungiya ta yi mun gani alhamdulillah. Gaskiya ne. Wannan kungiya da kake gani ta 13. Kai tallafi gidan marayu. Yan bursun an yi belin su. Akwai dan uwana ma a gidan bursun mutakala zuwa. Har da shi aka fito da shi alhamdulillah. Akwai manyan jigajigai a cikin wannan tafiya ta 13 masu taimaka mutane wanda in lissafo ma zan yi anan sai mun kwana muna lissafi wallahi. Ai tafiyar ɗan aljanna ce. Kai 13 alherin nan zan je in samu ne ma. Ka je ka samu ka je ka dauki gaban ka alhamdulillah. Gaskiya ne alherin da yake cikin wannan kungiya ta 13. Allah ya tabbatar mana da wannan alkhairi da ke cikin wannan kungiya mai albarka ta 13. Yawwa 13 ta kuɗi ta mace alkhairi ce. Alkhairi ce ga kowane dan adam. Wadin dai har kana arewacin Najeriya da wajen Najeriya wanda suke kasar Najeriya da waɗanda ba sa kasar Najeriya tacin alkhairi ci a gare ku da wanda suka zo duniya da ba su ba kun tallafawa al'umma wannan kungiya Allah ya mata albarka amin tacin alkhairi ce hege baki tacin alheri ne tacin alheri ne mana ai mana subscribe